kai sai wani sabon fenti kake wa shagon ka har yanzu kofuna wancan shekaran ne ka gagara canja wasu. Kai tafi can ragon banza wanda ya cire riga saboda saniya. Kai ka juba tsuntsuwa ta yi min kashi a jikina. Dan Allah ne mun ruwa na zuba a jikina ga abin ta mun kashi. Oga dole sai na kashe tsuntsuwan nan saboda ta maka kashi kuma ba zan bar ta ba. Da ka bari. Ka duba tsuntsuwan da dutsen dukan sun ɓace. Ya dutsen ya shiga ne. Ko ta ina wannan dutsen ya fada? Me kake nema? Ka duba dutsen da na jefa ya bata? Wow, ka duba ashe ga dutsen nan ya fado. Ya bi tsuntsuwan nan ya je ya kashe ta. Kai, ya za ka je ka zuba ma mai gida na fenti sai na jawo ka ƙasa. Subhana. Waye kai da zaka kira jini na fenti ɗan jakar uba? Kai ma ba zan barka ba sai na fasa ma kai. Wayo Allah sun kashe ni. Subhanallahi na fasa mai kai. Akan me zaka jefe ni da dutse? Ni kake jefa? To wallahi sai na fasa ma kai. Ba zan yafe maka ba. Wayo Allah shi ma kamar ran shi ya ɓaci. Wallahi tallahi sai na rama. Dan Allah kar ka watsa ma abu mai zafi. Ka tsaya ka saurare ni, ka tsaya ka saurare ni. Kaga banza ya watsa maka tomo mishi ruwan zafi. Wai me yasa ka cika jin haushi babu dalili ne iye? Wayo Allah shago na kama da wuta. Dan Allah ka watsa min ruwa. To ina ruwan yake? A ɗaya daga cikin jarkokin nan. Dan Allah ka watsa da sauri. Kai me yasa ka ruwan yake tada wuta kuma? Banza wawa kalanzir ka watsa. Kalanzir kuma mu gudu. Wayo Allah na shi kenan sun kwana mu shaguna sun takaita ni sun kansara ni. Ka duba ka ga inda shagon shayin ya kama da wuta lallai akwai yaƙi a ƙauyen nan. Duk wannan rikicin yanzu akan ɗan ƙaramin abu da ya faru ka ila ilaha